Tibe dichiji ekinenda state kwata abe yekan dane egumba shani nya justice legbo kutigi international conference center na chiminona banadi kwaye kan wat coordinate won gwala gi ne leda nge tibe dichiji nya didadaji abe to elo ya egusan za ngiji kinenda state wala gi ministry ne leda nga lafia ta za kinenda state na Alhaji Isa Yakubu mo bella tibe dichiji dendo ji kinenda state kwata banade ake la shishi banana nyeje zane ye so ake be da laida chibichi kakan ai ga gan coordinate woshi daga zona lo abi kawun tangi kakan to ward ne da fikin Niger state ona da makela ta kadaji ya naga kasuna chibichi ba ta kin Niger state of Edo jibani e ba be banana do ga shedi chibe na be kin chibichi ya fedu yin chibiji ya ji kakan na to lokaci ya zo wanda za mu tantance ta gaskiya da mara gaskiya yanzu lokaci ya zo wanda muka kai kanmu kungiya kaza ba shi ba yau muna gaban gwamnati ne domin duk cikin maganin da ake yi cikin wanga lokaci ne gwamnati suka yadda da mu har suka zauna da mu suka amince da mu suka gano da cewa mu musu maganin gargajiya mu zama musu gaskiya so ina daga ciki abun da muna alfahari da shi a yau takaddan na bude boat na complementary and traditional medicine already yana nan a House of Assembly ana jira su yi passing ne amma dole ya kamata a samu database me muke nufi da database muna nufin kowa ya kamata a san register din shi a san sana'ansa a san a ina yake shi yasa ka gan ana so ku zo a cikin wannan umbrella under our supervision dalilin da yasa haka idan akwai amfani dewa da ya kamata ya kai wurin ku amma rashin tsari bai zuwa maganin gargajiya shine asalin maganin da muka sani ko na bature sun yi research akan shi sukan diba ne daga maganin gargajiya su sarrafa zuwa orthodox medicine saboda haka muna fatan wannan kungiya kamar yanda mai chairman dinku ya fada coordinator hadan kanku zai ba gwamnati sauki wurin ganin taimaka muku da duk wani abubuwa da yakan zo daga kungiyoyi na kasan waje zai zama da sauki za a san ta hanyar da za a bi a ga ya isa gare ku in kuma Allah ya yarda zan gabatar da wannan taro dan nima abun ya bani mamaki da irin gani yawan ku da hawuri ma ba wurin zama to wannan ya nuna cewa lallai muna da magunguna da jama'a ba su san da shi haka ba mu dai mukan ji a kasa mota ana tallako ne rike la speaker yana talla amma haka na san lallai yanzu akwai kungiya wanda koda gwamnati za ta taimaka zai zo da sauki wurin samun ci gaban al'umma da samun lafiya ake laro ne fa ita cibe yanzu bi wato sarkin magani yanzu bi na motso awugwa sarin kakanya ya gashi shani wucin nan alhamdulillah yawa to alhamdulillah an sa albarka yawa mai maganin lafai sarkin mai maganin lafai isowan shi nan ga shi can cikin fari da biyu mun gode da zuwanka yawa kai ne ma zan zo makarantar koyon nadi mine kukun tsukuna ke jiye kai ba wancan ga ira to ayin gawa moto award ne gwaduya na laya gwamnati nan ja enun shi mod umar baguna abe to zane ya gwamnati shawara eti gan egan alojo to special adviser politico ma kulo abe to ssg to jimi tun gwamnati nan ja state be zano shi kakan na
daga gaci ya kan ba nan joga yi kini gici jin ya tsu nyen no pe abeto etsu ya mina to ya tsu ya sule ja zab zau pe to de ka kan yi zane lo to ya tsa na ya ci be dicin nan ji kan ba to sasa tu ete ala mina ji mina ya yi loji ka kan yi gaci be diji nan akwai gurbatattun masu maganin gargajiya wanda suke bata sunan wannan kungiyar nan kuma dole ne ku hada kai saboda ku samu gudumawa daga gwamnati yanzu alamu ya nuna cewa gwamnati tana tare da ku gwamnati ta san kuna nan gwamnati ta gane muhimmancin ku gwamnati ta gane ba za ta iya yi ba sai da ku daga federal har state har local government dole ne da ku za a yi ana kashe magudan kudi ana fita waje ga mu da magani a gida amma yawancin jama'a ba su san menene maganin ba ku kuka sani ku kuma san yadda za a yi sarrafa magunguna a samu ci gaba ta bangaren rashin lafiya da ake yi nan an sha zuwa za ga wannan kungiyar ta zo wannan kungiyar ta zo abin da yasa ai amince maka kace za ku yi faru za ku tattace boka da mai maganin gargajiya akwai boka wanda kika je yau kana so ya kashe mutum zai baka akwai wanda zai baka magani wanda zai warke so ka kai ga ma chairman na Africa yanzu fi da kula na shirin assembly akwai kudi mai yawa a wannan tafiyar da kuke yi in kun bi hanya mai kyau in abin nan ku ya zama guda daya ba wani diversion wani zai zo dan ga yanzu kun tashi wani ya zo ce ga miliyan 10 ko miliyan 2 na kauci na koma wani The federal government is not bound to selling of traditional medicine. If you are selling your traditional medicine, make sure you register with the pharmaceutical department in Niger State here. I've seen the sample of the forms. Try as much as possible to get one. Do you understand the point about? People are not from your member, but they will be selling that drugs. They will be selling the drugs, telling us that they are members of a traditional medicine. If you could recall, those of you that are selling, that are carrying a go up and down, no NDL have ever arrested you here in Niger State. Mu amata imu mai kachi security mu na so mu ba ku shaura so that owa samu ye register bisaga mi especially yang kawika. Wannan problem ya fi samu a kauye dan mutum zai cutar da al'umma sai je kauye je boye to me zai fito da shi a kan wannan registration dan mutanen mu yan kauye wallahi duk kowane magani wanda aka zo da shi wallahi sai a suke yi ba su san ko da maganin asibiti ne ai akwai expire one maza tsari masu tutaya ba su sani ba kangaganci musu ne kwaye kan wato coordinator ne ci bidici ji ba ta ji dandidan ji yankin Niger State na Dr. Isa Yakubu mu shike lakai tula ya rukoto TV ina la ci laye kan yaba nan yi dando shi an ga ga ya misu gun ba ci bidici ji nan kuma ye kan nan ye oboy ci bidici ji yi gin ya ji pata ke misu yi wa jeni ni nan yi dajin ambulela ni ni gwatayan government Ministry of Health, ya Niger State. Na ina na dandoro na kina abu biabu biyengwe fai dandoro mana kina biyengwe fai na. So na la wia yi gaga, government mutuo gaga yi kimbu Niger State unji atitengi yi ga. Yi deminiza neji dokuna, yi mademiniza neji soku la yi kini ya chibejichi yi na. Ye wa be government mo je yu chin ile e bo fa un chuko na zan bo fa na nga ye ala mari na wa zan pe ina na ya un toto na fe mo fi a du tu de ses un ga ga de bo chon ya da ba bo na a ma suko go kana e bo u zirundo chi jo un de ba bo na be ina na nga wa ala be gi ni nga bi tools mo ila e mi san ni gwi ku ya jama ji pa ta o ke un fa in ba saro ina eskia na gode ma chairman da wannan bukin yau sai na ji wani iri ne ayo ranar yau shi ne takwas gaskiya na gode ma jama'a da kuma suka mara man baya Allah ya sa kowa ya koma gidan lafiya mutanen mu da suna cikin daji
da suna yin aiki masha Allah za mu samu wanda zai tamake Niger saboda su wanda suna damin mu a daji Allah ya soko da su Allah ubangiji ya sa komin Niger din ga daidai to shiwa tsulewa kihi sase sun ai shiwa zuwa lobe wage ida ya bebe ga dari sai bure da dan lupato shi amai azaba fi manafikin ju ya ke ba to bai amma ya su yabo fa su inan na daga nan Niger state ya tsoci bona ala de coordinator le Niger state ya cibe jiciya ya tso ya ji alfari nan na kawun da sai kayan umbo sai kimin umbo na ngai kin numpio sokubo gwasre zai ta alifo inan na governor na mun numpi umma jama'a cibe shi ku ya kai nan na ala ku ya kai daga Niger state ci bona na sai inan na umoku ku ya kai tinya za cin wuce garkuwa yan mu na coordinator ya cibe shi yake numpi pata nan duro ga dana odana imafa yang basarai.